Na san daɗin babana. Kashi na 8. Sai da ta sha ta ɗauki flas ɗin, ta ajiye a gefe sannan ta cire rigarta, ta ɗauko ta bacci ta zura ta kwanta. Amma mai wani irin shock ta ringa ji a jikinta, yanayin sigar jikinta na tashi. Ta rinse idonta tana jin yanayi na ƙaruwa. Tsoro ya mamaye zuciyarta. Ta kankame jikinta tana ta juyi tare da ciza leɓe. Jikinta ya ɗauki wata rawa. Mararta ta ɗaure tam cikin tashin hankali ta fara jin gabanta yana yin mata wani irin zuzzut tare da jin wani irin shock. Kai hannunta ta ɗora saman ɗan fan ɗinta. Kawai ta ji wani irin ruwa mai ɗumi da yauƙi ya cika mata ɗan kamfanta. A tsorace ta tashi ta kunna hasken ɗakin. Ta lakuto ruwan da sauri ta durƙushe tare da sanya hannunta biyu ta kamo 'yan fulaninta tana masawa. Tana jin sigan jikinta na ƙara tashi da yauƙi tare da wani irin mugun daɗi lokaci guda. Ta saki dafe mararta da ke mata wani azababben ciwo. Tana zubar da hawayen azaba tare da cewa, me hakan kuma? Wani me ke faruwa da ni ne? Bata da inda tambayar kanta ba ta ji wayarta ta yi ringin. Bata gama yadda da tambayar kanta ba ta ji wayarta ta yi ringin. Da ƙyar ta kai hannunta ta ɗauka tare da sawa kunnenta. Cikin wata wahalalliyar murya ta ce, wayyo Allah Saur zan mutu. Mararta za ta fashe. Cikin alamun tashin hankali ta ce, ya salam. Umaima, iyakar maranki kawai take ciwo ko da wani abu? Cikin kuka ta ce, gabana yana min wani irin shock. Sannan wani ruwa yana ta zuba mai yauƙi. Please don Allah ki zo ki kai ni asibiti. Uncle Hamid ya illata ni. Dariya ce kawai Saur take, amma ta haɗiye ta ce, sha'awa ce take damunki. Kuma babu wanda zai iya miki maganin matsalarki sai Hamid. Ba za ki tashi ki je ki same shi ba? Cikin yanayin ƙaruwar azaba ta ce, haba Saur. Ya kike magana kamar wadda bata da hankali? Wallahi akwai matsala, ki daina ɗaukan abin wasa. Zan iya mutuwa wayyo Allah. Saur, help me please. Murmushi ta ce, ni fa babu wani taimaka miki da zan iya miki. Bayan wannan kuma wallahi ta ce, kaɗai mafita. Ki je ki same shi ya ƙwaƙule miki. Ki samu sauƙi idan ba haka ba zuwa safe sai buzunki. Tana faɗin hakan ta kashe wayar. Jifa ta yi da wayar tare da watsi da duk abun da hannunta ya kai tana jin yadda ruwan yake ƙara ɓulɓulowa a ƙasanta. Bata san sanda ta sige ribon ɗin kanta ba ta kwalla ƙara. Daidai lokacin ya fito daga wanka yana shafa mai. Da sauri ya ɗauko boxers ɗinsa ya sa ya fito da gudu a hankalinsa a tashe. Ya buɗe ƙofar ya shiga yana kiran sunanta. Angota ya durƙushe ta tura jikinsa wuri guda. Bakinta da jikinta sai ɓarin suma yake yi. Hannu ya sa ya ɗago ta yana bin rigar jikinta da bata rufe kome ba da kallon ƙurulluwa cikin rawar murya ya ce, yaya haka baby me yake damunki? Ina ne yake miki ciwo? Cikin fitar hayyaci ta kama hannunsa ya kai saman ɗan fan ɗinta tare da ɗora ɗayan hannunta a ƙirjinta. Tana wani irin kuka. Shafo ƙasan gurin ya yi tare da sanya hannunsa cikin ɗan kamfanta. Ya ji yadda ta yi lusum da ruwa. Da haɗi wani irin shock ya ji a jikinsa ya ɗauke tare da sake tura ta jikin bango. A nan yake ta sarrafa ta. Jikinsa na rawa ya ce, baby. Dan ya fito da 'yan fulaninta ya fara gogan masa shi a ƙirjinsa yana jin wani mugun daɗi. Bai san lokacin da ya ɗauke ta ba ya haza ta bisa katifa. Ya sanya hannunsa ya fara sha mata 'yan fulaninta tare da sake fito da ɗayan. Ya riƙe su gam a hannunsa. Suna cikin masa hannun laushi kamar auduga. Bakinsa ya kai ya fara sarrafa mata nata. Yana mata shan minti kamar wani jariri. Ta saki wani nishin daɗi tare da cewa, oh, uncle daɗi. Tana faɗin hakan tana ƙara turo mai shi a cikin hannayen shi. Kwanciya ta yi mai laushin gaske wadda ko ya aske ba ta sati take gaskiya. Kwantacciya mai laushin gaske wadda ko ya aske ba ta saki take cika kansa tana yamusa mai tare da sanya bakinta ta kamo kunnen shi cikin wani salo da ita kanta ba ta sanya haka ta iya ba. Tana sha mai shi, tana hura mai iska a bakin shi tana sarrafa shi. Hannayensa kawai ya kama masin ɗewayen nata ya ƙara rirriƙo ta. Cire bakin ta yi daga kan 'yan fulaninta ya kai kunnenta yana yawo da shi har zuwa saman lips ɗinta yana sha mata shi kamar sweet. A hankali yake sha ma yarinyar nan.
ita kuma ta gama birkicewa, rikitacciya ce ta gama ruɗewa. Tunanin Hamid da ƙyar ya zare, tunanin Hamid da ƙyar Nutsuwa ko ta kwabo Umaima ba ta da ta sake kama hannayen shi ta haza gabanta tare da sake turo masa 'yan fulaninta. Yana sarrafa mata shi, yana sha mata shi, yana sha mata shi. Ita kuma sai ƙara ɗauke wuta take ta yi. Sambatu yake ta yi yana gogan mata gashin ƙirjin nasa a gefen fuskarsa. A hankali ya kasa da kansa, ya buɗe ya gyara mata yadda ya kamata. Ya fara sha mata gosun nan, yana sha mata shi, yana sha mata shi. Sai ihun Ladi take ta yi. Har ya kai ga fara sarrafa mata ko'ina na saman goson yana juyawa da karkaɗawa tare da sha mata ruwan daɗin da yake ta malalowa daga ciki. Yanda yake sha mata gurin yake sa ta take jin wani iri. Da ce Umaima cikin hayyacinta take da zafi za ta ji, amma da ke hakkin maganin da Sa'ud ta ba ta ne, wani daɗi take ji tana wani kuka mai shiga cikin abokin tarayya. Tana ƙara ɗago masa gurin tare da danna masa kansa. Sai da ya shanye mata ruwan daɗin nan ƙaƙaf sannan ya koma ya fara sha mata kuma wannan lafiyayyiyar zarmalon nasa nan ya gyara ta yadda ya kamata. Ya ce kina so yau ma muyi irin abun jiya ne? Da sauri ta ɗaga masa kai ya kankame ta ya saki wata 'yar karar kisa. Sannan a cikin rawar murya ya ce, "Oh, I really love you so much baby. Oh wow, zan kwanta ke kuma sai ki san yadda za ki ringa yin tuƙin da kanki yanda kike so baby. Komai nawa naki ne don Allah kada ki cutar da ni, kada ki juya min baya ki ɗauki mijinki. Duk sanda na buƙace ki amince da ni, ki bani soyayyarki wallahi zan miki duk abin da kike so. Zan nuna miki ƙauna da kulawa a gaban kowa. Zan share hawayenki. Ba zan bari ya zuba ko guda ɗaya ba." Yana faɗin hakan ta ƙara shigewa gefen shi ya mirgina ta, ta haye samansa, ta haɗe bakinsu wuri ɗaya tana yi masa wasa da irin wani sha yadda ya kamata. Gaba ɗaya sun gama fita hayyaci. Ta kai hannayenta ta kama haɓarsa da ta tsaya sambal-sambal tana hayaniya kamar za ta tsinke. Damƙe ta tayi sannan ta sarrafa shi a samanta. A hankali wani ruwa yana bin hannayenta tana kakkarwa ya sake ɗorawa a saman buz ɗinta. Kowacce sha da irin salonta. Gansarewa ta ce, "Oh, zan mutu Uncle Hamid. Marata, nono na wayyo Allah na daɗe. Uncle." Zuba mata tululuwa ɗin da suka dafe da jaraba. Yana kallon ta yana jin ƙaunarta na ƙara narkar da zuciyarsa. Yanda ta rikice masa ɗin ne yake ba shi mamaki. Tunaninsa ya fi ba shi wani abu ta sha. Kafin ya yi magana ta riga shi da wannan muryarta nata mai ta rikita shi da wannan muryarta. Ta kira sunansa cikin rikitacciyar muryarsa. Ya amsa tare da kafe ta da idanunsa. Ita ma shi take kallo idanunta ta zubar da hawaye ta ce, "Don Allah ka taimake ni ka raba ni da wannan abin da nake ji." Sa'ud ta ce min kai ne kaɗai za ka yi maganinsa. Please ka yi min iyayena na ba ka kaina da komai nawa Uncle. Bai iya bari ta ƙarasa faɗin abin da take son faɗa ba. Ya ɗaga ta sama ya sauke ta daga samansa ya haye tare da sarrafa ta gefe da gefe. Wasa ya fara da jarumarsa a gurin yana danna ta saman ko ta ina yadda ya kamata. Sanda ya ɗan danna ya saita mata shi yadda ya kamata. Amma ya ƙi ya fara suburbuɗa mata sai da ya ga ta gama gigicewa tana yi masa kuka tare da kankame shi. Sannan ya fara nusa mata shi cikin ƙwarewa yana sake nishi tare da kiran sunanta. Yana sanya mata albarka. Zarmalonsa tana shan romo da lagwadar daɗi da bai taɓa ji irinsa ba a duniya. Yana ta sambatun da ya yi mata alkawarruka iri-iri. Kukan daɗi sai ya zame wa Umaima na wuya saboda yanda yake kurɗawa cikin saukakken nan nata. Ƙara yin zafi da azaba take ji. Ba ture shi za ta fara yi ba tana faɗin wayyo Allah na Uncle zafi ciwo Uncle Hamid. Ka yi hankali don Allah wayyo. Hajiya ta wayyo mamana na shiga uku na musu da sai ka kashe ni. Allah ya sa Uncle ka yi hankali don Allah. Wani irin nishi suka yi daga ita har shi idonsa a lumshe yake. Amma hawayen daɗi ne suke fita da sambatu.
yake ta zuba mata. Ya jima yana haƙar ta kafin ya mata irin zabura ya kankame ta ya ce, Umaima, daɗinki zai kashe ni. Allah na gode maka da ka halicci kanwata da daɗi. Yana faɗin hakan ya fara yi mata ɓarin madara a cikin kogon nan da sake tare da sakin mata nauyinsa. Yana jin zuciya sai da ya huta sosai sannan ya ɗago ta ya ce mata, wow my love kina da daɗi. Tura shi ta ringa yi tana kuka tana faɗin, yanzu uncle sai daga kuma yi min wannan abun ni fa ban taɓa yi ba. Allah tsoro nake ji idan su Hajiya suka gane ba na tare da budurcina kuma ba tare da su yi min aure ba. Sannan me zan ce da mijina uncle? Kuma idan anty Sadiya ta gane fa? Hannunsa ya ɗora sama lips ɗinta yana murmushi ya ce babu wanda zai gane. Sai dai idan ke ce kika faɗa kamar yadda kika faɗa wa Sahud. Saboda haka ki kiyaye gaba kada ki ƙara faɗa wa kowa sirrinmu. Kuma mijinki ni ne kuma ni ne na karɓi abun da tun yanzu ki kwantar da hankalinki. Kin ji yana faɗin hakan ya fara yana hidda zarmanunsa daga cikin kogon.